Salam ɗalibai, labarinmu na yau za mu yi shi ne akan abokai biyu malalata. Abokai biyun Tanko da Mudi sun kasance malalata, babu abin da suka iya, ko da yaushe sai dai su yi ta sharar barci. Mahaifiyarsu ta yi musu faɗa har ta gaji, kullum su dai ba su da aiki sai dai su yi ta sharar barci. Wata rana suna kishingiɗe a gindin bishiyar mangwaro sai wani mangwaro ya faɗo a tsakaninsu, amma saboda tsabar lalaci aka rasa wanda zai iya tashi ya ɗauko su sha. Ana cikin haka sai ga wani bafadan sarki ya zo wucewa ta wajen. Mudi ne ya ce masa, "Ka daɗe, ko za ka iya yi mana wata alfarma?" "Wacce irin alfarma ce wannan?" "Muna so ne ka taimaka ka miƙo mana wannan mangwara." Cikin mamaki ya kalle su ya ce, "Wanne irin zance ne wannan? Ga mangwaron a kusa da ku za ku ce in miƙo muku? Kakure ina mun wayo." "Ranka ya daɗe, ka taimaka, mu mun gaji ne sosai, idan muka ɗauko jikinmu zai mana ciwo ne." "Wacce irin gajiya kuka yi da har ba za ku iya ɗauka ba?" "Ranka ya daɗe, saboda kar jikinmu ya dauɗa kuma ga yi muna jin bacci, shi yasa muka ce ka miƙo mana." "Sha kai kawai." Bafadan nan ya yi fushi sosai, ya yi tafiyarsa. Ya tafi zuwa gidansu, da zuwansa ya iske mahaifiyarsu yake tambayar ta irin halayensu. "Ranka ya daɗe, ni ma ba na jin daɗin halin nan nasu, na yi musu faɗa har na gaji, ban san ya zan yi da su ba." "Kar ki samu damuwa, zuwa gobe in Allah yarda zan kai wannan magana zuwa wajen sarki, za su gyara halin nan nasu, za su dawo cikakkun mutane irin kowa." Washe gari da safe mahaifiyarsu ta tura su zuwa fada. Da zuwansu suka iske sarki bisa kujera, ya ce musu, "Kun san dalilin kiran ku nan?" "Ranka ya daɗe, ba mu sani ba." "Mun kira ku don ku gyara halinku na lalaci zuwa jarumta. Muna so ne ku zama mutane kamar kowa." "Ranka ya daɗe, wanne irin hali gare mu da za a ce mu gyara?" "Halin lalaci mana da shirme da sosanci, ba ku da aiki sai barci, to tun da kuka zo nan wallahi wannan halin naku sai kun gyara shi, kun ji na gaya muku." "Kai, mu danganan aka ɗauke su aka kai su wani waje aka umarce su da kada wanda ya kwanta. Abunka da mai hali cikin ƙanƙanin lokaci suka kama sharar bancinsu har da mai shari. Abu da basu sani ba, wannan bafari yana kusa da su, da tayin suka gan shi a kusa da su ya fara ce musu, "Mun ba ku umarni kun karya, to yau sai mun hukunta ku, za mu ɗau mataki a kanku, za mu haɗa ku waje ɗaya da zaki, sai mu ga ta yadda za a yi ku ƙara yin wannan baccin. Ku biyo ni mu je fada, sai kun ga abin da zai faru, yau sai mun hukunta ku." "Zaki kuma?" Zaki, yau sai kun gane kuskuren ku biyo ni mu je." Da zuwansu sai suka yi ido hudu da zakin nan. Daga nan fa suka kama kuka suna bada haƙuri. "Ranka ya daɗe, a yi mana afuwa. Daga yau ba za mu ƙara yin lalaci ba. Za mu zamo jarumai kamar Iliya ɗan mai ƙarfi." Kuma mu fi shi ma, mu dai a yi mana ahuwa." Daga nan sarki ya yi musu afuwa, tun da ya ga sun yi nadama. Darasinmu na yau ya koyar da mu kada ka zamo malalaci. Idan kana son irin wannan fina-finan da yaren turanci ka tafi zuwa Maha Cartoon TV, idan kuma na Hausa kake so ka tafi zuwa So Halak TV, za ka same su da yawa. Ka yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun irinsu.